kawai sai kai sacin. In kai sacin sai ka ɗan jira zai buɗo ma. Ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗinka. Yawa gashi nan yana yin sacin, yana yin loading. To ni to yawa gashi nan ya buɗe. To inda yake na already account ɗina yana kai. To kawai shi sai buɗe maka. Amma misali kai da baka taɓa register ba da ka yi sacin ɗin already za su ce to kai login. To kana yin login shi kenan za ka ga normal kai ma ya buɗe ma haka. Idan ku duba gashi nan gashi nan PI ECARD. Nan wajen ga wannan shi ne nan gurin, wannan katin shi ne kati na ga nan gobe nan already ga username ɗina da nake amfani da shi a PI network gashi nan duniya. To misali yanzu ina da wannan na yi mainnet migration na tura coin na zuwa wallet net, to zan iya zuwa in ɗura coin ɗin ko nawa nake so a wannan katin nawa. Idan na ɗora shi a wannan katin nawa to shine zan iya payment ta cikin wannan PI ECARD ɗin. Misali yana da nan wurin gashi kan wannan kan katin nawa yana da nashi to kun ga already ya buɗe mun gashi nan add PI to balance, ma'ana in yi adin ɗin PI zuwa wannan katin nawa. Gashi nan idan ku duba nan wurin gashi nan balance 0.005 ban yi adin ɗin ko ɗaya ba, saboda abin da ya sa ban yi ba saboda ni yanzu har yanzu ban yi KYC ba, shi yasa ban da coin a PI coin a mainnet. Misali yadda za ka yi misali da deposit ɗin misali daga wallet ɗinka zuwa PI ECARD shine misali zan yi deposit ɗin PI ɗaya sai in saya ɗaya a nan gurin, sai in dana nan gurin add from wallet. Kun ga yana yin loading, to yanzu zai kai ne inda zan yi, inda a ce ina da shi, amma yanzu zai sa na san ba zai yi failin ne, ko da ina yi ne yadda za ku gani gashi nan already zan yi PI ECARD request 1 PI. To gashi nan da fisa komai sun yi PAP sannan na kan fi sai yi sender. Dama sosai yana ba ni sa tamfin dina. To ban da na faɗa muku na ban yi KYC ba, ban yi mainnet migration ba, shi yasa ba zai ba. So haka dai ake yanda za ka yi da kuɗin tura. Idan na yi successfully to za ka already wajen balance ɗin nan nawa PI ɗaya ya hau. To in dai ya hau kan nan gurin misali, sannan kuma zan iya withdraw da yayya. Misali withdraw gashi nan gurin idan kuma withdraw to PI to wallet zan sai in sa guda ɗaya da za a nan PI ECARD ɗin sai in danna kan withdraw. To gashi sun ce ba ni da wannan, ba ni da balance. So idan misali na ɗora wannan PI guda ɗayan a nan wajen balance nan, to zan iya zuwa shine zan iya turawa user another user wanda yake da PI ECARD kenan. Misali gashi nan idan kun kula gashi nan pay to user nan gurin gashi nan pay to user nan sai in sa amount guda ɗaya zan tura mai. Misali in na sai kai a wajen sa kenan to sai in sa user nan ɗinsa, misali in sa duniya haka, sai kuma in sami misali waya na siya ko dai mota ce ko ma dai menene, ko zan iya sa aka payment haka. Ina danna payment fee ko already zai je direct zuwa gurin sa, so ba sai mutum ya sha wahala ya je ya kwafi wala da so ko ya something like that. Sannan kuma zan iya sannan mutum kuma zai iya yin creating din invoice. Misali shi ya creating din invoice shi wanda za a yi wa payment din wanda aka sai kai a wajen sa kenan. To gashi nan misali kayan da na sai mana 0.007 ne, sai memo shi ma in sa maybe ka payment da dai sauran su. Wannan dai shine dan dai bani a takaice, mana so bidan yayi tsayi. To insha Allah kowa dai ya daure ya zai da shi, saboda gaskiya abu ne mai muhimmanci, kuma abin sha'awa a cikin wannan PI ECARD din shine mutum ko bai KYC ba zai iya amsar wannan PI da shi ya bada kaya. Da already duk mun san cewa PI wallet ba ta karɓar mutum bai KYC ba zai iya receiving din PI coin ba. To amma misali idan kana da wannan to za iya turo ma abu wannan PI coin sannan kuma kai ma ka bada kaya. Allah ya samu dace.